Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu mai albarka na ku san ma'anar sunayenku. A yau za mu kawo muku sunaye guda huɗu. Suna na farko Auwal. Auwal na nufin na farko. Allah yana da suna Al-Awwal, wato shi ne na farko, babu wanda ya gabace shi. Suna na biyu Abdullahi, ma'anarsa bawan Allah. Wannan suna yana nuna bauta ga Allah shi kaɗai. Suna na uku Zahraddeen, ma'anarsa furen addini, wato mutum mai ƙawata addini da kyawawan halaye. Suna na huɗu Saminu, ma'anarsa na takwas. ‘Yan uwana maza da mata, yana da kyau ku dinga sanin ma'anar sunayenku, saboda suna mai kyau yana da tasiri a rayuwar mutum. Domin neman sanin ma'anar sunayenku, sai ku rubuta a comment section. Ku kasance tare da mu a cikin shirinmu na ku san ma'anar sunayenku. Ni ce taku Sauda Zakariya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.